Shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron ya ayyana cewa tarayyar Turai karkashin kungiyar haɗin kan kasashe ta E3 Faransa, Birtaniya da Germany ka iya mayar da ƙarin takunkumin kare tattalin arziki na snapback mechanism akan kasar ta Iran kafin ma a kai ƙarshen wannan wata. Shugaban kasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ayyana cewa tarayyar kasashen Turai na da yiwuwar dawo da babban takunkumin kan kasar Iran kafin ma watan ya karasa zuwa ƙarshe, biyo bayan babbar tattaunawar da aka gabatar wadda ta kasa samun cimma matsaya akan shirin nukiliyar ta kasar ta Iran. Yayin wata hira da shugaban na Faransa ya gabatar da babbar tashar Channel 12 ta kasar Isra'ila, ya ayyana cewa nan da kowane lokaci takunkuman na snapback mechanism ka iya fara aiki akan kasar ta Iran ba tare da bata lokaci ba. Da aige da cewa kokarin da mahukuntan kasar Iran ke ci gaba da na gujewa wannan al'amari na snapback mechanism al'amari ne wanda ba shi da tushe, kasancewa kasar na ci gaba da jan kafa gurin dawowa daga shirinta na mallakar makaman nukiliya tare da janyewa baki daya. An ayyana babban dalilin kasashen Turai na dawo da wannan takunkumi a cikin wani taro da suka gudanar a ƙarshen watan August, wanda suka yanke cewa kwanaki 30 kadai suka ba wa kasar ta Iran domin janyewa daga shirin nata baki daya. Kasashen tarayyar Turai dai na ci gaba da zargin Iran da karya dokan nan ta nukiliya ta 2015 wadda aka fi sani da JCPOA. Sai dai a cikin martanin da kasar Iran ta fitar, ta soki yunkurin da kasashen, inda ta ayyana cewa matakin da suke yunkurin sawa kasar mataki ne wanda aka ayyana shi da ba bisa ka'ida ba. Matakin yarjejeniyar JCPOA ta shekarar 2015 ta buƙaci ƙasar Iran da ta dakatar da shirin nukiliyarta ko kuma ta takaita shi, wanda zai gaita da dakatar da shirin a mataki na gaba baki ɗaya, wanda hakan ka iya soke takunkumin ƙasa da ƙasa da tarin ƙasashen duniya suka ayyana akan ƙasar ta Iran tun a wancan lokaci a baya. To sai dai a ƙarshe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya janye daga yarjejeniyar tare da dawo da takunkumin ƙasarsa nan take, wa dalilin da ya ta'azzara rikici tsakanin ƙasar ta Iran, ƙasar Amurka da kuma Isra'ila, wanda ya kai gwabzawar yaƙi tsawon kwanaki 12 tare da kai hare-haren ƙasar Amurka akan cibiyoyin makaman nukiliya na ƙasar ta Iran. Samuwar sabuwar tuhuma akan sabon laifi. Ƙasashen tarayyar Turai sun zargi ƙasar Iran da yunkurin tara fiye da adadin uranium da aka iyakance mata tanada da akalla riɓi 40, abinda suka ayyana akan cewa ya saba wa duk wata yarjejeniya da suka sanya wa hannu akan ta tsakaninsu da mahukunta a ƙasar ta Iran. Tarayyar Turai na buƙatar ƙasar ta Iran da mahukuntanta su rage sarrafa makamashin uranium wanda yake kai ga samuwar nukiliya a ƙasar. Takaita kera manyan makamai masu linzami wanda ake amfani da makamashin na uranium gurin samar da su, yayin da turawan suka nuna damuwarsu akan yadda Iran ke samar da karfin fashewa, wanda a ƙa'ida sun ayyana cewa a dokance ba a buƙatar sama da gram 40. Tsananin yawa shine gram 150 akan duk wata fashewa da ake buƙata a saman kundin makami mai linzami wato missiles. To amma a cikin farkon wannan watan akwai wani mataki da ƙasar ta Iran ta soma ɗauka yayin da take yunkurin sanya Ali Larijani wato babban shugaban hukumar tsaro ta kasar, wanda ya ayyana cewa zai shiga da tattaunawa tsakanin kasar ta Iran da kuma kasar Egypt, yayin da kasar Egypt ake sa ran za ta jagoranci tattaunawa da kasashen tarayyar Turai akan shawo kan al'amarin. Sai dai a bangaren tarayyar Turai ta soki al'amarin tare da cewa dukan wani yunkuri da kasar Iran ke yi don kaucewa takunkumin ba zai haifar da kasar da mai ido ba, matuƙar bata dawo ta fuskanci abubuwan da suka kamata na janyowa daga mallakar makaman a hukumance ba.